Allahu Akbar. Allah kara mai daraja. Alhamdulillah. Yanzu mu taso malam Bayero domin da malam Salman na sanan barkewa a wannan wajen mai albarka. Malam Salman sai ya hawo wannan guri da tarin albarka. Har bakke mara. Wallahi ba mai. Malam Salman ya hawo wannan guri da a wannan waje. Ita za mu taso yanzu malam ayyar kwanci inda zai ba wa malam kusur ba na sanar barki ruwa a wannan wajen mai tarin albarka. Ayyar kwanci zai ba malam kusur ba na sanar barki ruwa a wannan wajen mai tarin albarka. Allahu Akbar. Allah ya kara annabi daraja. Inda yanzu za mu taso malam saukowa inda zai ba wa malam Abubakar nasa nan barki ruwa a wannan wajen mai tarin albarka. Allahu Akbar. A yanzu da za mu taso malam Aminu a gaba sawa domin shiga wa malam Lafirka na sanar da girmama wa wannan wata da tsarin albarka. Malam ya kuma taso. A wannan haisuwa inda Musa'ab jagaban wannan tafiya zai ba wa ƴan Lafirka shi ma tasa kyautar wanda zai hada hannun express din shi kansa Musa'ab inda zai bada nasa kyautar. Saboda haka yanzu za mu fara kasar Musa'ab domin ya fara bada tasa kyautar da gurbin. Inda wasu da kuma da Malam Ibrahim Ofisa na ba Malam Musa'ab nasa kyautar a wannan gurbin tare da albarka. Abin da ya gaba daya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya rana mu daraja. Allah ya rana annabi daraja. Ya dauka da cikin wallahi. Allah ya rana annabi daraja. الفاتح لما أمره والحافظ لما سبق ناصر الحق له الهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمه الله محمد صلى الله عليه وسلم. muna muku sallama irin ta addinin musulunci tare da girmamawa kamar nauyi nake gaba a sai bi Hafiz Abdullahi radiyallahu anhu da kuma sai bi Maulana Shehu Muhammad na Hafiz radiyallahu anhu asiri ban jami'u ɗaukar ka ga baba ari masoyin annabi Muhammad na hakika da sauran yan uwa gaba ɗaya halifofin da al-shairan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma muku barka. Na ji daɗin wannan award ɗin wanda na tabbata wallahi ban san za a raba shi ba sai yanzu, kuma na ji daɗi shine kasancewar abin da Mali ya ɗora yayi an ɗora a kai. Ina da ɗan tsokaci ga Mustapha Lafaita inda Malam Musa'ab Hafiz zai ba wa mutaka lambar girma wasu a wannan waje. Malam Mustapha. Allahu Akbar. Allah ya gare ku. Yanzu ya mutasar Malam Baba Ari inda zai bawa Malam Kuwar Gundurar Lafaita na sanar da girmawa. Wanda wani kaika za mu tasar Malam Baba Ari da zai tashi.
Allahu akbar Allah kara mai daraja alhamdulillah yanzu mu taso malam bayar domin daga malam Salmanu na sanan bakewa a wannan wajen mai albarka malam Salmanu sai hawa wannan wuri da albarka har fashe mara wallahi ba mai malam Salmanu ya hawa wannan wuri da a wannan waje ita za mu taso yanzu malam ayyar kwanci inda zai ba wa malam kusur ba na sanar da kira a wannan wajen mai tarin albarka ayyar kwanci zai ba malam kusur ba na sanar da kira a wannan wajen mai tarin albarka Allahu akbar Allah ya kara annabi da raka a inda yanzu mu taso malam saukowa inda zai ba wa malam abubakar nasa lambar kira a wannan wajen mai tarin albarka Allahu akbar a yanzu da za mu taso malam amina a gaba sawa domin shiga wa malam lafirka na sanar da jimu a wannan wani sauran albarka malam ya kai taso a wannan gaisuwa inda musa'abu jagaban wannan tafiya zai ba wa ƴan lafirka shi ma tasa kyautar wanda zai hada hannun express ɗin shi kansa musa'abu inda zai fara nasa kyautar saboda haka yanzu za mu fara kashe musa'abu domin ya fara bada tasa kyautar da gurbin inda wasu da kuma da mala ibrahim kwamfuta na ba malam musa'abu nasa kyautar a wannan gurbin tare da albarka abin da gaba daya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah ya kara annabi daraja Allah ya kara annabi daraja ya dauka da cinka wallahi Allah ya kara annabi daraja الفاتح لما أمر والحافظ لما سبق ناصر الهدي له الهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محمد صلى الله عليه وسلم muna muku sallama irin ta addinin musulunci tare da girmamawa kamar nauyi nake da a sai mu hafiz abdullahi radiyallahu anhu da kuma sai mu mulana shehu mulana na hafiz radiyallahu anhu a sai mu ban jami'a da ka